yawaye mu kuma da su cikin siyasa mu support su yanda ya kamata mu ta musu addu'a karu musu addu'a su fi hususan su zama musulmai mu ta addu'a su pass ba ta ji kana an kira dawon ga musulmi ana zagi shi ana wasu magana ba da ko yaya ne ko bi da irin party ka ya maka ci samu support su ko kuma bai da mu your excellence honorable muna roƙon muna neman taimakon ku taimaka mu that is why you are there to represent us ko da yaushe abinda yanzu ku ke nema ku taimaka mu ku tallafa mu saboda a samu a fi kuma in kuna wuri mu ma muna wuri abinda muke so ku na ba su ha Hafiz TV, unique every day.